أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya shi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki Al-Qur'ani. Fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Laraba 15 ga watan Rajab. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1441, wanda yayi daidai da 11 ga watan March. Miladi da Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan mun manta ba, ƴan uwa, muna karatu ne a cikin suratul Nur. Karatun mu da ya gabata jiya, mun kwana a cikin shafi na 357, a kuma cikin aya ta 56, fadansa madaukakin sarki, wa aqimus salata wa atuz zakah wa ati'ur rasula la'allakum turhamun, wanda a yau ma za mu tashi akan wannan ayar ne insha Allah. Allah ya kuna lafiya ya jama'a, alhamdulillah masha Allah. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. La tahsibanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardi wa ma'wihim an-nar. Kuma wa labisa al-masir. وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث أورات لكم. نعم. ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن. طوافون عليكم بعضكم على بعض. كما كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم. الله عباد الله Allah ta'ala ce wa aqimus sala, ku tsayi da sallah ya ku masu imani. Wa atuz zakka, ku bada zakka ya ku masu imani. Wa ati'ur rasul, kuma ku yi da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. La'allakum turhamun, domin a ji kanku a tausaya muku Allah kamar hakan. Ba za ka samu rahama ko jin ƙai ko tausayi a wajen Allah ba sai ka aiwatar da umarnin da ibaka. Idan ka yi sallar irin yadda Allah ke bukata ya karba, ka bayar da zakar irin yadda Allah ke so kuma Allah ya karba, ka kyautata da'ar ka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gama da'ar taka ko kyautatuwar da'ar shine yin sallah din da zakar, tsare haƙoƙin da kuma kula da lokutan
da kuma samun cikakkiyar nutsuwa da kuma bada haƙin bisa yadda ya dace ba tare da ƙauro ko kuma banna ba. Wannan aikata waɗannan ayyuka sune kyautata da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Madamar kun yi hakan, Allah ce to tabbas za a ji kanku, Allah ka ji kanmu. Fata Allah ka ba mu iko aiwatar da doka irin yadda kake bukata. La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard, Allah ce kar kai tunanin waɗanda suka kafirta za su iya fin ƙarfin mu a ban ƙasar nan, ba za su iya ba. Wa ma'awahumun nar, duk cikansu su ƙare ta'asar da ta'adin da bannar da ta'annutin duka su gama za su dawo inda muke, kuma makomansu wuta ce, inji Allah. Allah ka mana tsari da ita. Walabisal masiru, tirda makoma ta kasance wuta, a ce ka ƙare rayuwarka cikin jin daɗi, ka kuma auta ɗan uwa kai asara. A ce kin ƙare rayuwarki a nan gidan duniya, ƴar uwa kin koma wuta, ƴar uwa kin yi asara. Yau a waye gari ƴan uwa sun ƙare duk wannan bauta da suke wa Allah, a ce kuma wuta ce makoma. Allah ka mana tsari, wani asara ce ta ƙarshe. Shi kuma Allah ba wai wani aiki bane mai wahala gare sa idan ka saba masa, duk da cewa kai imani idan maka aikin ne yake so bai saka cikin wutar. Kamata yi mu yi kokarin tsare dokokin, mu yi kokarin kamanta ko dabbaka ko tabbatar da imani a cikin gabban mu. Ba bakunan mu kawai su dinga furta imani ba tare da cewa gabban mu ba sa aiwatarwa, zukatan ba su kudurce imanin ba, kawai bakin ne amanu amanu a baki, amma aikin ba aikin imani. Ka samu mumini mai suna mumini, amma ga yasa na talla tallafa, me take nema, kai me kake nema wajen ka, wajen ta me za ta baka, me za ka samu karuwa da shi wajen ta? Mumina, yar mumini tana talla, me karuwa ka a wajen, me za ka karu da shi? Allah na ce wala tukrihu fatayatikum alal bigha, wallahi duk wanda ya dora wa yarsa talla ya ce ta yi zina ne. Wannan kana so ko baka so haka yake, dan lokacin da za a bata ta ma baka san bata ba. Yan uwa, kar mu ci amanar da Allah ibamu, mu yi hatara da taka tsantsan tallan nan, mu yi hatara. Ya mace talla ba yi ta dan talla ba, turawan yamma, turawan yammacin duniya arna kafirai su suka dauki mace abin talla, amma musulunci samsam bai taba kallon mace a matsayin haja da za a tallata tallata ta a duniya ba. Haja bace, ba abin talla bace, ba a talla da mace. Da ka ga ana dorawa ya mace talla, to maguzanci ne irin na malam Bahaushe ko kuma maguzanci irin na Turawa. Ka kalli duniya ka gani, yanzu duk abin da ake bukatar a tallata shi ya samu karbuwa a idan duniya, sai an sawa, sai an sa mata. Wai in tambaye ka, dan Allah sabulun wanka mata kawai ke wanka da shi? Ka taba ganin hoton kato a jikin sabulun wanka? Ko ka kula? Ka taba ganin hoton kato a sabulun wanka? To matan kawai ke wanka da shi? Menene dalilin sa hoton matar? Tsiraici, tallace, ta zama haja, ta zama abun talla. Kuma wannan matar da ake talla da ita, iya lokacin da za a yi tallar da ita tana shekara 70 zuwa 75 ne. Ashirin da biyar zuwa talatin, talatin da biyar, in an ji 40 an rufe, an gama talla da ke. Ila haka ne, ka je gidajen abinci ka gani su waye ke sayar da abincin? Mata ne. Ka je bankuna su ake maka lale lale? Mata ne. Duk wani wuri da za ka gani muhimmi, ka je airport, kana shiga jirgi, wa zai maka mara ba? Mata ne. Alhaji luntsin luntsin, wallahi ba a ɗaukar munana. Ka je ofisoshi ka gani su waye PAPA din, ba mata ba ne? Masu taimakawa ma'aikata ne musamman, za ka samu mata ne, kuma ba tsahi ba ne. Mun kula, mumini baya ɗora ma yarsa talla, mumini baya tallar yarsa, baya talla da yarsa. Mumini tsare ta yake ba ta kula ta musamman. Mu kula, mu gyara, gyara kayanka bai taɓa zama sauke mu raba ba. Ka kalli yadda duniya ta ɗauki mata, banki mata, wajen abinci mata, gidan mai mata, ina ne mata, komai mata, tallar
sim card naka wannan an sa mata ta duk wani abin da ake bukatar a tallata ya samu karbuwa ya sami mata saboda shedan ya tatsa su gaba lokacin da mace ta tinkaro ka wallahi shedan ne kai tsaye sai kai daga ke zaka iya kaucewa shedan amma in tambaye ka lokacin da mace ta tinkaro ka idan ta tinkaro ka fa shike gaba fa shike jaye da ita idan ta juya sai koma baya aidar kene tana tinkaro ka ka gane mace ce ta tinkaro inda kake to kana nan ka kore ido kana kallon ya yanayin fuskar eh fuskar tayi eh normal fuskar tayi to yaya kirjin shi ma normal to yaya can wajen cikin tana tumbi ko ba ta da tumbi can wajen cinyoyin yaya suke goma goma ne ko ko yaya sai ka koma kasa yaya yanayin kafafun ya suke kafin ta zo ka kare mata kallo daga sama har kasa shedan ne fake kawata maka duk abin da kake kallo shedan kake kallo ba ita bace tana bada baya sai shedan ya dawo baya kai kuma ya za ka kalle ya kugu nike ni kila haka ne to in uwa mu ya tara mu yi taka tsantsan ƴaƴa mata ba an ba mu su bane dan mu dora musu talla duk wanda ya dora ma yassa talla ranar gobe kiyama sai an masa shari'a tsakanin sa da ita nan kana so ko baka so haka yake لا تحسبن الذين كفروا مؤجدين في الارض وماواهم النار ولبئس المصير ترد مكوما ارنا akwai wasu wanda sun jaraba sallah wallahi sai sun koma wutan nan sun yi sallar amma wallahi sai sun je wuta saboda me sallar ba su rike ta sallah mai suna sallah ba kawai sun rike ta ne kawai kariya garkuwa shamaki saboda haka akwai wasu nanan suna sallah amma makoman su wuta ce Allah kai mana tsari Allah ya kirayi masu imani ya kafa wata doka wacce take ita dokar musulunci ka kula da addini can baya mun muto dokar liyasta'azinkum alladhina malakat aymanukum walladhina ba shi bane la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta tasta'anisu wa tusallimu ala ahliha kaga can an gaya maka cewa duk manya idan za su shiga gida sai sun yi me sai sun nemi izini bayan sun yi sallama sun nemi izini manya kenan to kanana fa karamin yaro ya yi sallama sai kaje an ce assalamu alaikum sai ka fito ka ga yaro dan kucici haka na bakin kofa cewa kai sallama ya ce ni ne me zaka masa takalmi zaka saka maka masa nike ji kila haka ne saboda renin wayo ko ya rena maka bai kamata yi maka sallama ya fuddo ka bashi ina ji kila haka ne ko asa bulala to kaga kenan ashe banda yara cikin wancan me cikin wancan dokar to shikenan za a kyale su anyhow duk lokacin da suka ga dama kuma su shiga gida su ma didda me didda karanta su akwai lokacin da kuma ya kamata a sa musu doka kananan ne ba su cikin wancan line da aka ce kafin su shiga sai sun yi istinafi sai nan sun yi at-taslim su ko assalam ba su daga ciki waɗannan yara ne kanana suna shiga gida kowane lokaci amma akwai lokacin da ya kamata su ma a taka masu burki kafin su shiga sai mene sai sun nemi izini ya ayyuhallazina amanu ya ku waɗanda suka yi imani liyasta'azinkum su nemi izininku su waye allazina malakat aymanukum waɗanda damarku ta mallaka kaga waccan dokar dama babu bayi a ciki ko bawanka da ya zo kawai zai faɗo cikin gidanka ne a zo a yi sallama ka fito ka ga bawan ka ne ya ma sallama sai ka kwada mai tafi shi ma in bane iskancin aike ka dawo ka tsananin kofar gida kana rara kama sallama ne me baka san inda nake bane ka gane ai mai aikin gida ya ebo ruwa in yazo sai ya sallama zai zo ya juye ruwan sa ne inda yake juya ya kara gaba aikin sa kenan dan hidimar gida to amma akwai lokacin da ya kamata sai ya nemi izini kafin shiga inji Allah shine liyasta'azinkum su nemi izininku su waye alladhina malakat aymanukum waɗanda damarku ta mallaka na bayi ba su kadai ba walladhina lam yablughul uluma minkum da yara kanana da ba su isa mafarki ba daga cikinku waɗanda ba su mene ba su isa mafarki ba su nemi izini yaushe salasa marratin lokuta guda uku lokuta nawa uku lokaci na farko min qabli salati al-fajr gabanin sallar asubahi gabanin mene
sallar asuba duk wanda zai shigo inda kake to yayi sallama ya nemi izini ya nemi mene izini sai ka aminta ya shigo sannan ya shigo wa hina tad'una siyabakum min adh-dhahira da lokacin da kuke kwabe tufafin ku saboda zafin rana irin karfe 12 na abin da yayi kasa ka zo gida dan gurin hantsin nan ko kuma dan rage zafi da ake yi an zuwa an ci abinci an sha ruwa an yi wanka an dan kuma kwanta ana dan hutawa a wannan lokacin yara waɗanda ba su isa mafarki ba ƙanana waɗanda me ba su isa mafarki ba amma kuma sun baro lokacin me sun baro lokacin da suke ba sa gane al'aura ma'ana ya san me mace ka gane ya san menene mace amma bai balaga ba ya san wannan mace ce wannan namiji amma me bai balaga ba akwai kuma wanda shi bai san bambanci tsakanin mace da namiji ba yaro dan shekara 3-4 wannan ya san mace da namiji shi kawai in an ce mai mace kawai yana dauka in ya ganta da gashi mace tana da yan kunna mace ana sha mata hoda da gazir da jambaki ya ce mace wannan kawai shi ita ya dauka mace ana sa mata hijab ya ce mace tana daura zani shi ana sa masa wando ya ce to shi ashe namiji ne ita ko mace kawai abin da ya sani wannan mace wannan namiji ta bangaren mai sutura ko yanayin shiga amma akwai yaron da shi kuma bai balaga ba amma ya san wannan mace ce wannan namiji ga abin da ya bambanta tsakanin mace da me da namiji su waɗannan su ake magana cewa kafin su shiga waɗannan lokutan guda uku su nemi izini wa min ba'di salatul isha sai bayan an gama sallar isha'i suma daga wannan lokacin a sa gid duk yaron da ya fara wayo ya san TV to kafin ya shiga idakin ka ya nemi izini sai ka masa izini sannan ya shiga Allah ce salatu awratin lakum waɗannan lokutan guda uku al'aura ne gare ku tsiraici ne ma'ana lokacin tsiraicin ku ne lokaci ne wanda komai zai iya faruwa Allah ce laysa alaikum wala alaihim junahun ba'dahun ba ku da laifin komai suma ba su da laifin komai bayan waɗannan lokutan guda uku tsawwafuna alaikum su dinga kai komo tsakaninku ma'ana idan ba kafin sallar asuba ba da kuma me karfe 12 rana zuwa abin da yayi gaba da kuma me bayan sallar isha'i daga nan an rufe kaga tun daga sallar isha'i an rufe ba a ƙara shiga ba izini sai me sai bayan sallar asuba kenan ko tun daga wannan lokaci an rufe wannan kuma idan rana ta yi zafi lokacin da ake zuwa gida a huta a yi kayya kayya daga nan har zuwa me lokacin da rana za ta yi sanyi a sallaci la'asar to kuma a ci gaba da hudda in ji Allah tawafuna alaikum ba'dukum ala ba'd fi ta kai komo a gare ku sashin ku akan sashi kazalika yadda ka ji hakan nan fa yubayyinu Allahu lakumul ayat haka Allah ke muku bayanin ayoyin sallallahu alimun hakim lalle Allah masani ne kuma gwani ya san abin da ya tsara muku ya san kuma za ku iya shi yasa ya ce ku yi yan uwa mu kalla wannan fa ƴaƴan mu ne da muka haifa ke da dokar ƴaƴan mu da muka haifa ɗanka ɗan shekara 10 ka san ya san komai ɗan shekara 10 ya san komai amma lokacin ya balaga bai balaga ba amma ya san abin da ake yi kar ka bashi dama ka taka masa burki a waɗannan lokutan guda uku ɗanka ɗan shekara 7 shi ma ya fara gane abubuwa yana fahimta abubuwa shi ma ka kula da kyau in zai shigo ya yi sallama in ya yi sallama ya tsaya bakin ƙofa an ce shigo ɗan litin sannan ya shiga ka koya ma 'ya'yanka kafin su shiga ɗakinka sai sun nemi izini sai ka ba su izini a waɗannan lokutan guda nawa guda uku ka gane wannan Allah ne ibaka wannan ƙa'idar kuma Allah ne isan ya dokar kuma sawa'an ƴaƴan nan maza ne ko mata duka dokar tana kansu da mace da namiji duka dokar tana yake ƴan mata kafin su shigo inda iyayensu suke a wannan lokutan guda uku sai sun nemi izini in ji Allahu muna yi na'am kai kana yi to aje a yi aje a fara aje a fara aje a ci gaba da amfanin tunatarwa kenan idan ka shekara 40 kana karanta wannan ayar kana fasara idan baka aikata ba ranar kiyama sai Allah ya tambaye ka akan ta ai ba fasarar da karatun ba shin ka aikata aiki shine ai
akwai aiki arama mu je gaba bugu yayi bugu wa ila balagal laqalu minkum qulu ma fal yastazinu kama tazana alladhina min qablihim kadhalika yubayyinu allahu lakum ayati wallahu alimun hakim naam wa laqawaidu min an-nisa فليس عليهن جناح ان يرعن ثيابهن غير متبرجات بزينه اما دي وان يستعففن خير لهن والله سميع عليم الله يبارك لك كاغا الله غنين لسافي واذا بلغ الاطفال منكم الحلم waɗannan yaran da aka ce kar su nemi izini he lokuta guda nawa guda uku to da zaran sun kai lokacin mafarki ta kula ai da zaran sun mene sun balaga falyasta'zinu to su ci gaba da neman izini a kowane lokaci ka gane karatu da zaran yara sun isa mene mafarki da zaran yaro ya balaga ko yarinya ta balaga to sawa'an ƙarfe 9 ne sawa'an ƙarfe 7 ne na safiya sawa'an ƙarfe 5 ne na yammaci sawa'an ko ma je wani time ne inda za su shiga inda kuke to su nemi izini kafin shiga kamasta azana alladhina min qablihim kamar yadda manyan su suke neman izini ka gane karatun yanzu waɗannan ƙanana ne waɗanda ba su kai sinil bulug ba suna mu'amala tsakaninku suna kai komo tsakaninku sai Allah ya ce to su nemi izini amma ba kowane lokaci ba su nemi izinin shiga inda kuke a tsawon lokaci nawa lokaci uku idan sun isa mafarki ma'ana sun balaga batun lokaci uku ya tashi ka gane karatun ya zama me kowane lokaci za su je inda kuke sai sun nemi izini wallahi wannan dokar haka Allah ya faɗa haka kuma ya ce ayi wani batun an shafa ayar wani batu duk ƙarya ne wallahi ayar ba sharra bace tana nan kawai da al'umma ce ta gafala ta yi rauni suratul nur kace an share ha ba malam suratun anzalnaha wa faradnaha bayan an farlanta ne kuma aka zo aka share wani abu babu wani abun da aka share aliji wannan dokokin suna nan kawai ba ma aiki da su ne yadda ka san dokoki a ƙasata suna nan kwance sai dai ba aiki da su in ka ga sun tashi aiki sai in za a kama ƙarami sai a kakkaɓe doka a mata garan bawul da sabis sai ta yi aiki amma babba ba ta aiki to wannan dokar Allah da ya halice mu shi ya ɗora mana ya kallafa mana kuma a gidajenmu a ina gidajenmu shin dan Allah muna aiwatarwa akwai aiki fa wa idza balaga al-atfal minkum al-hulum lokacin da yara suka isa sinul bulug suka isa mafarki falyasta'zinu su ci gaba da neman izini kowane lokaci za su shiga inda kuke kamar sta'azana alladhina min qablihim kamar yadda yayyan su dama can suke neman izini su ma sun girma kaga kenan sai ka sa ido ka iya gane to wayya ma balagan ma ko bai balagan ba shin ta balagan ko bata balagan ba wajibi ne akan iyaye su sa ido akan ƴaƴansu akwai shekarun da ya kamata a yi ba daga nan a riƙa kula a sa ido namiji in zai kwanta bacci a bashi baƙin wando a bashi mene baƙin wando ya sanya ita kuma mace in za ta kwanta a bata farin wando ta sanya ka gane ai mace farin wando namiji baƙin wando saboda shi wannan abin da ke fita jikin shi fari ne idan aka ba shi fari ba ka gane komai ita kuma wannan abin da ke fita jikin ta ja ne idan ka ba ta baƙi ba ka gane komai amma idan ka ba mace farin wando ka ba namiji baƙin wando insha Allah duk wanda abin ya zo ma dan galibi balaga ta kan zo ma ɗa namiji ko ƴa mace ne a halin bacci
kaso 99 cikin 100 na masu balaga ta kan fara musu ne a wani time a wani lokaci suna cikin bacci mutum ya farka ya ji shi yayi baki baki cikin abin nan yayi jage jage cikin ruwa kuma ba fitsari yayi ba to kasa kasa an samu abin nan mace kawai ta tashi da safa ta ga suke dinta jage jage da jini kuma ba zafi ba rauni ba ciwon komai to kaga an samu me an samu damuwa dan lokaci yayi ka gane ai lokaci yayi na shiga wahala dole ai to idan ka ba nan miji bakin wando lokacin da ya kwanta bacci ya tashi ko ya oye insha Allah da ka kalli wannan ka gane ka dai san ya kwanta da wannan shi lafiya lau ba kuma koko aka sha da daddare ba ka tashi ka ga wannan shi da farru farri kai ka san ba koko bane da ka ga wannan abun to ja shi gefe dan liti kana je ce eh baba ci to daga yau daga yau daga yau so nono faɗa ce so uku baba ci to in zaka shiga gidan nan sai kai sallama ka nemi izini in ba maka izini kaka suke ka shigo daki na daga yau na maka iyaka da shiga daki na anyhow duk in zaka shiga daki na ka zo bakin kofa tsaya kai sallama ka nemi izini in nace shigo ka shigo in nace kar ka shigo kar ka shigo saboda me a wannan doka ce ni na haife ka kuma na isa shi ma ya san ko saboda me zai gane ita ma lokacin da ka bata farin wando da daddare ta kwanta ana tashi da safa alaji kawai sai kaga me sai kaga wandan masha Allah jawur hakan nan to kai da ka gani ka san ko me ita kuma da ta gani bata san ko me ba to ya ka kira mahaifiyar to kina ji to ga halin da ake ciki lalle kan de ta tashi daga matsayin kaza ta koma kaza ya kamata a sa ido a kula wannan fa sune dokokin fa kuma daga wannan time din ya kamata mu koya ma ƴaƴanmu idan ka koya ma ɗanka yana da wannan shekarun ka kula yi har ya girma shin dan Allah in ya ko in ya haifi da ba zai koya masa ko zai kyale shi idan ka koya ma ƴarka wannan karatun tun tana da wannan shekarun in ta girma za ta takwa mai ƴarka ko ba ta koya mata ba amma duka mun saki karatun mace ta balaga bata ma san ta balaga ba ta yi ta aikata ayyuka na asha bata sani ba namiji ya balaga bai san ya balaga ba yayi ta aikata ayyuka na asha bai ma sani ba to akwai aiki Allah ka sa a gyara kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati yadda kaji haka nan haka Allah ke muku bayanin dokokinsa wannan dokoki ne dokoki ɗaya bayan ɗaya doka ce in ka taka ta Allah zai taka ka wallahu alimun hakim lalle Allah masani ne game da abin da bayansa ke aiwatarwa hakimun kuma gwani shi yasa ya tsara hakan duka abin da kaga Allah ya tsara akwai mafita wa dan adam dan ba dadi kana kwance da matarka danka yazo ya ganku cikin halin ni'asu ba za ka so ba ila haka ne ba dadi kana rungume da wance yarka ta leko ta ganku haka ba dadi ba za ka so ba to sai Allah ya ce a matsayin ka kai din bari ya kare maka kimar ka da darajar ka mutuncin ka ake kare ma kai Allah na san dan adam ne baya san kansa Allah ya mutunta mutum mutum ne ya wulakanta kansa wallahi duk hanyar da za a bi a tsarewa dan adam kimar sa da darajar sa da mutuncin sa Allah ya shimfida masa mutunci mutuntaka ta dan adam Allah ya kare masa shine bai santa ba an tsallake wannan wal qawaidu jam'ul qa'id kenan zaka ce al qa'idu wanda yake zaune wal qawaidu minan nisa wanda an kawo al qa'idu a kallon sifa ta aikin da su waɗannan matan suke shi sai aka kira al qawaid na daga sifa ta mace idan ta tsufa shine zama aikin ta kenan zama na daga sifar namiji in ya tsufa aikin sa me jingina ko kwanciya ka kula da kyau zaka iya gane haka ka kalli tsohuwar da ke gidanku kalli tsohon da ke gidanku shi da tije insha Allah in ka zo ka same shi jingine har ma ya sabuli ya zame ya dan dora fulo nike jingila haka ne to tsohuwar da ke gidanku in ka zo ka aiki tayi wannan kwanciyar zaka same ta zaune ta miƙe kawa wuta dora ɗaya kan ɗaya ta sa hannu haka ta duke nike jingila haka ne
aikin su kenan mace ba ta iya jingina namiji kuma bai iya zama mace da ta tsufa aikin ta kenan zama a miƙe gawo ayi haka zugudum kamar bacci take kuma idan ta biyu haka Allah ya ce ta yi haka ya tsara mata to sai aka kalli wannan aiki shin dan Allah duk tsohuwar da ta kai wannan yanayi me yake sha'awa jikinta akwai abin sha'awa to ire-iren waɗannan tsahin su ne musulunci ya kalla sai ya ba su bonus ya ba su mene bonus ya masu alfarma cewa tunda suna da ƙuruciya lokacin da ya kamata a gani su a yi sha'awa an ce su lulluɓe sha'awar ba a buƙatar a gani to yau sun kai wani yanayi to babu laifi ba damuwa don sun aje mayafin ko hijab ɗin babu laifi dama can abin da ake tsoron shine wani ya gani ya sha'awa ke ba wanda zai gani ya sha'awa to an yafe mata ba sai ta yi ba in ba ta yi ban babu laifi in kuma ta yi tana da lada ka gane ai idan ba ta yi ba ba ta yi laifi idan ba ta sa hijab ɗin ba ba ta yi laifi ba a wajen Allah in kuma ta sanya tana da lada wani ya ce ato ya malam yake nufi haka in ba ta yi ba ba ta da laifi in kuma ta yi tana da dalilai haka Allah ya faɗa wal qawa'idu minan nisa tsaihi waɗanda sun kai yanayin da zaman su kawai ya zama irin wannan zaman na dattawa Allah ya ce to ire-iren su allati la yarjuna nikahan waɗanda sun ɗebe tunanin aure batun aure a tare da su babu falaysa alaihinna junah Allah ya ce to su ire-iren waɗannan matan ba su da laifin komai an yada'ana thiyabahun idan sun aje hijabansu ba su sa hijab ba Allah ce ba su da laifin komai ghayra mutabarrijatin bizina amma ba suna masu bayyana da ado ba idan har za ta shafa gazir ko jambaki ko hoda to akwai sauranta ka gane ai idan har za a sa soso a yi ciko to da sauranta ka gane ai idan har akwai sauran abin da za a sa soso a tallabe to da sauranta in ko babu abin da za a sa soso a tallabe ka san idan tsuwe tsuwa ba komai yadda ka san silifa sa za ka ga wurin wallahi wata in ka ganta ka ce ma wani bai taba shan wani abu a wurin ba nike da kila haka ne wannan nan ta aje hijab dama me za ka gani dama can da aka ce ta rufe waɗannan abin da ke tsaye ake su gudu ka gani ai su waɗannan waɗanda babu sauran abin ado ko abin kawa ko abin birgewa ko abin sha'awa a jikinsu Allah ce dan sun aje hijab sun aje mayafansu Allah ce babu laifi a kansu amma dai wa an yasta'afifna khairul lahunna kaji dalilin da yasa nace in sun sa hijab din suna da lada wa an yasta'afifna khairul lahun su kame su sanya hijab din shi yafi zama alkhairi a gare su kaga kina in ta sanya tana da me dan Allah ya ce idan ka yi shi ya fi zama alkhairi kenan alkhairi za ka samu lada idan ba a yi ba fatu babu laifin komai Allah ya sa mun gane wallahu sami'un alim lalle Allah mai ji ne game da abin da bayansa ke furtawa alimun ya san abin da bayan ke aiwatarwa zai saka ma kowa da abin da ya yi na'am laisa lillahi harajun wala ولا على أنفسكم أن تأكلوا من بيوتكم أو بيوت آبائكم نعم أو بيوت أمهاتكم نعم أو بيوت إخوانكم أو بيوت أكواتكم كما أو بيوت أمامكم نعم أو بيوت أماتكم نعم أو بيوت أخوالكم هكا أو بيوت خالاتكم أو ما ملكتم مفاتحه أو صديقكم جكياني ليس عليكم جناح أن تأكلوا جميعا وشتاتا فإذا ذكرتم بيوتا فسلموا على أنفسكم نعم تحية من عند الله مباركة طيبة
كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تعقلون. Allah kikkiawan sakamako. Laysa 'ala al-a'ma haraj. Allah ce babu laifi akan makahu. Wala 'ala al-a'raj haraj. Guruguma bai da laifin komai. Wala 'ala al-marid haraj. Haka mara lafiya ba shi da laifin komai. Mana babu laifi ka kira makahu ku ci abinci tare. Kuturu ko a gurgu ka kira shi ku ci abinci tare, mara lafiya ka kira shi ku ci abinci tare, ba a sa kuturu ba, ba shi ciki, yawa ba ya ciki, ka gane ai ba shi al'abaras ba, eh yawa ba shi al'abaras ba. A'araj a'ma al-marid, su ya aka yi magana saboda musulunci musulunci ne. Musulunci yana kallon mutuntaka da kima da darajar kowa, yana ba kowa haƙinsa, yana ƙoƙarin kare ma kowa haƙinsa. Idan da musulunci ya sanyo kuturu a nan, to dole fa sai an aiwatar. Wani kuma billahi lazi da ya ci wannan abincin da wannan gwamma ya mutu, ila haka ne yanayi ne. Wani kuma ba ruwan shi ko da ƙafa za ka ta sama cewa yana cewa damun hannu sai mai shi, wallahi wani ko da ƙafa za ka dama sai ya sha. Ta ko wanda da ya ganka yana cikin shan fura he watsa cikin furar, wallahi wani ka haramta masa, wani kuma ya ce masha Allah ba ni wurin he dai dojan kakin he fara aika shi. To kuma ya za ka yi? To musulunci da ka gan shi musulunci ne, addini ne wanda ya kula da kowane janibi. Haka Allah ya yi mutane, wani na da ƙyanƙyami wani ba shi da. Wala ala anfusikum, ba ku da laifin komai akan kawunan ku. An ta'kulu min buyutikum, don kun ci abinci a gidajenku. Ya aka fara da gidanka kai, eh a gidanka kai, don ka ci abinci gidanka, dama wa zai kama ka yi laifi? Sai dai idan ka soyo ka zo ka cinye ita kai ka hana ta, to dole a hukunta ka fa, ta dafa ne kuma ka zo ka cinye ka hana ta, to ka yi laifi. Kuma ita ma ai ba ta kare bace har ta dafa din, ta san kuma cinyewa za ka yi, kuma ka cinye ka hana ta, babu laifi. Idan kun ci a gidajenku sai mu rike lissafin ɗaya kenan ko? Aw biyuti abaikum, ko gidajen iyayenku. Aba jam'i ne na abun, mahaifi. In ka je gidan mahaifinka ka ci abinci ba ka yi laifin komai. Biyu kenan. Aw biyuti ummahatikum, idan kun je gidan iyayenku mata, kila an samu rabuwa tsakaninta da baba ko mahaifinka, tana wani gida, to ka iya biyawa ka rage zafi a can, ba ka da laifin komai, in ji Allah subhanahu wataala. Na nawa kenan? Na uku. Aw biyuti ikhwanikum, gidajen ƴan uwanku, wanka ko ƙaninka. Ba wanda ya hana ka shiga gidan ƙaninka ka ci abinci, ba wanda ya hana. Amma dai idan za ka shiga gidan ƙaninka ka ci abinci, to ta sa hijab, ta sa kariya da shamaki da hijab, ta zo ta tsuguna ta gaida ka, ta kama yaya lafiya, ina zo ne Allah ɗan an gama a zubo man in cin ƙara gaba. Shi ya kawo ka, eh wallahi ba abin da ya kawo ni sai wannan. To masha Allahu, a je a kawo masa haƙƙinsa ne, in kika hana shi Allah zai tambaye ki. Na nawa kenan ka so? Na nawa? Hudu kenan ko? Gidan wanka ko ƙaninka, ba abinda ya hana ka shiga gidan ka ci abinci, Allah ya ce ka ci. Aw biyuti akhawatikum, ko gidajen ƴan uwanku mata, yarka ko ƙanwarka. Yarka ko ƙanwarka tana ma'auri, ka iya sallamawa gidan ƙanwarka, ka gane ai? Ka sallama gidan ƙanwarka, ita dama an baka izini, ba sai ta sa hijab ba, ka zo ka hakimci akan kujera. Ta ce yaya tanko daga ina? Wallahi na dan fito daga abin nan ne, kuma na ji ina dan jinwa, na yi tunanin kila dan na rana ya sauka. Dan na rana ya sauka, shi yasa. To kai yaya, haba da Allah, ba ka wucewa gida? Ta ina tayin gidan nan, ko na je ba lashi? Ci ba lashi, wallahi ba lashi, ba lashi.
ba lashi wallahi ba lashi to shikenan babu laifi ki zuba masa ya ci amma kai ya guzuri kai ya guzuri ki zuba masa ya ci kai ya kwashi abincin mijinki ya tafi da shi wani gidansa a'a ki zuba masa ya ci ya koshi ya tashi ya bashin ka sunana wa kenan biyar yar kace ko kanwa ka zaka iya inji Allah subhanahu wataala au biyuti a'mamikum ko gidajen gaggwanninku yar mahaifinka ko a'mam iyayenku maza kenan gidajen iyayenku maza wan mahaifinka ko kaninsa wan mahaifinka ko kaninsa kaje gidan wan babanka ko kanin babanka kaje ka lodawa cikin ka lodi ka kara caji idan ka ji battery low to kakka bari yayi shutdown shiga gidan baba wani ka cika cikin ka ka kara gaba suni a amam ka gane ai bangaren uba kenan maza wan mahaifinka ko kaninsa ka so nawa kenan shida au biyuti ammatikum ko gidajen gaggwanninku mata kenan kanwar mahaifinka ko yarsa dan ka je gidanta ko gidansu ka ci abinci Allah ce baka da laifin komai ka so nawa kenan bakwai au biyuti akhwalikum ko gidajen kawunnanku kawu wan mahaifiya ko kaninta dan ka je gidansa ka ci abinci Allah ce baka da laifin komai ne nawa kenan na takwas au biyuti khalatikum ko gidajen a innonunku innawance innawance ma'ana kanwar mahaifiyarka ko yarta dan ka je gidanta ka ci abinci Allah ce babu laifin komai au ma malaktum mafatihahu wannan khalat na nawa kenan na tara au ma malaktum mafatihahu ko abinda kuka mallaki wa babu din wurin kuke da karfin fada aji a wurin yaranka wanda yake maka hidima dan ka je gidansa ka ci abinci baka da laifi ai dama kai da kaya mallakar mene mallakar wuya ne amma malaktum mafatihahu au sadiqikum na nawa kenan na goma ko a kun ji ku kuma na'am kowa da menene to wai ku koma ku lissafa mana ba ga yana marubuce wane ne na goma eh au ma malaktum mafatihu shine na nawa na goma au sadiqikum shine na nawa na goma sha daya au sadiqikum abokinka eh abokinka kaje gidan abokinka ka ci abinci amma da sharadi kafin ka shiga gidan abokinka ka ci abinci dole sai matarsa ta same sai ta sa hijab sharadi ne shari'a ce haka shari'a ta tana da haka ta tsara to amma sai mu duba mu gani shin muna yi ko ba ma yi akwai ma gidajen da al'ada ta haramta ma shiga al'ada ta hana shiga gidan kanwa al'ada ta hana shiga gidan kani al'ada ce ba jini bane in ma ya shiga gidan bai shiga ɗakin kai har ɗakin shiga kar dai ka je karkashin gado shiga ɗaki ba wanda ya hana sai mu kula mu kuma tantance mu gane inda abin yake idan har ba za ka je gidan kanwarka ba wai saboda kai yaya ne shi in ta yi laifi wa zai je ya hukunta ta a gidan sai dai a same ka gida sai dai a same ka gida to in ta kwado da gudu ta shige ɗakin ta shikenan ta sha ta sha to wallahi ba ta sha ba a shari'a a ɗakin ya kamata ka zo ka hukunta ta ta san waye kai sai ma ka fi kima wajen mijin ba tare da an je ko ina ba tona mai na inji Allah subhanahu wataala wannan doka ce Allah ya shimfiɗa in an aiwatar an zauna lafiya in an kiya kuma rikici ya zo laysa alaykum junahun an ta'kulu jami'an aw ashtata iku iku taron maza
ka kula iku iku taron maza iku iku taron mata isu isu taron mata babu laifi dan maza sun hadu a ci baki daya ko kuma a yi plate plate babu laifi ai ba za ka shi gidan gidan kanwa ka ba ta zubo abinci a plate daya kai da ita kana sawa kana iba tana iba kuma mijin ta iso ya shigo ya same ku haka wallahi zai sauke malodi kuma akan daire mun kula da abin da yake nufi dan kar ai aya bata a da masu hankali take magana ayi rai alaysa alaikum junahun an taakulu jami'an aw ashtata ba ku da laifin komai idan kun ci baki daya ko kuma daban-daban amma dai cikin cin abinci tare akwai ni'ima akwai falala akwai tausayi akwai jin kai akwai taimakon juna akwai dadin danko na zumunci wannan ya kawo wannan ya kawo wannan ya kawo a hadu a maciya bai ciwuwa ire-iren mukulawa da garada ko da yake ba dai kolo ba kolo bai zama wannan maciyar ita maciya dama ta garada ce shi kolo gida yake shiga amma ire-iren mu garada duk inda maciya take mun sani can muke zuwa mu tare idan sun gama ci sun tattara baki dai duk wanda aka taba sai a jiho gefe mu kuma mu dauka mu ci muna jira shi ma wancan ya iso in haka abin nan haka haka suna ci mu ma muna ci lokacin da arziki lokacin da mutunci lokacin da daraja lokacin da yakana lokacin da sanin ya kamata ba yau ba da aka kyamace mu ba yau ba da aka tsane mu ba yau ba da aka ki mu ba yau ba da ake neman ma a fitar da mu daga da'irar musuluncin ana ganin bamu da asali kuma mu muka fi kowa asali duk wanda ya rene gidansu shashasha ne duk wanda ka ga ya rene makarantar allo a yau sakare ne in bai cin makarantar Allah nan da yau muna nan muna yawo tsirara in bai cin makarantar Allah nan da yau muna nan sunan mu jahilai tantirai makarantar Allah nan ita ce uwar mu uban mu kima da daraja da matsayin da muka samu a Nigeria kimar makarantar Allah ce turawa da suka zo sun same mu da ilimin mu da addinin mu da shugabancin mu mulki da tsari da hakimai da alƙalai har da kotu kotu da kuma gidajen yari duka sun sami mutum sun me koya mana makarantu Allah ya aka koya amma yau mun wayi gari makarantu Allah ne abin zage mu kai Allah wadaran naka ya lalace duk mai shekara 80 a Najeriya duk mai shekara 80 a Najeriya idan har bai je makarantar allo ba to ba ma guje ne musulunta ye mai shekara 80 min dai dan shekara 80 ne a Najeriya kuma musulmi kaji ya ce bai je makarantar allo ba to insha Allah ka bibiya ba ma guje ne ko kuma a da kirista ne amma idan dai bahaushe ne musulmi dan bahaushiya bahaushe musulmai to zaka same shi ya je makarantar allo can ne asalin inda ake koyo tarbiya idan yau bamu da tarbiya to kakanka ma ba shi da ita kuma mu addu'a muke har kullun duk wanda ke nema ya taba mu Allah ka taba shi duk wanda ya sa mana hannu Allah ka sa masa hannu
duk wanda ya dafa mana Allah ka dafa mashi amin ka san sa hannu daban dafawa daban in ka rena tarbiyya wajen muta mu ta cance ila iyaka can muka koyo ta can muka samu kuma har gobe ana nan ana bayar da ita muna nan muna bayarwa yadda aka ba mu kuma haka muke bayarwa da ƙarfi ikon Allah nan idan ina buƙatar in gane yaro yaya matsayin sa almajiri ne ko almajiri da na kira shi kai yaka da yazo ka ga ya maka kerere to wallahi zauna gari banza ne almajiri bane ka kira shi zo maka kuri to a titi yake yawo amma da ka kira yaro ka ga ya durƙusa ya sun kuye da kansa yana sauraron ka to almajiri ne ko ba ilimin akwai tarbiyya to kuma yanzu ilimin ki akwai tarbiyyar ce karanci duk lalacin da ka gani yanzu ba wai ilimin bane babu akwai ilimin tarbiyyar ce karanci da muka samu muru'a muka samu kima muka samu daraja muka samu daukaka a wancan lokacin ba ilimi bane ya yawaita tarbiyya ce a wancan lokacin qur'anin ba kowa ke ibu da ya karanta ba sai wane da wane rubutu wannan naka na ajin ba kowa zai iya ba sai wane da wane amma a haka in kaga mutun na maka nasiha kai ka ce ya sauke bakar zuwa nasi da idan tsohuwa ko tsoho idan mace za ta gitta a wannan layin namu inda ke da makaranta daga can bakin titi tana hango alamar makaranta za ta tsaya ta kwabe takalmi ba za ta mayar da takalmin ba sai ta kare santar nan baki daya sannan sai ta mai takalmin ta saboda tsarkin alqur'ani kuma in ka bibiya zai wahala ta iya karanta maka fatiha daidai amma yau hafizan alqur'ani suke takawa su wuce ila haka ne wancan martaba ina aka samu waccan tarbiyyar makarantunmu na allo ne na aka same shi wallahi ko mun ki ko mun so waccan hanyar da aka ba aka kimto ita ce zamu kuma mu samu ki mutsuwa a can idan ka ladabta dan mutum kan yayi laifi zai zo ya ce Allah isaka da alkhairi Allah ibada lada ga kudin bulala annan idan ka sake ka da ki dan wani wallahi karaka zai dan me yana biyan ka kudi kyauta kake karantar man da shi biyan ka nake yi ka da kan manda na me name zaka da kan manda ina biyan ka sai kai ka kara saboda me saboda aikin kudi kake masa ba aikin Allah ba kimar da darajar babu malamai ku kula ku gane ma damar kuna kan hanyar makaranta Allah zai ba ku daga hanyar sa ku rika samu ko kasu in zaka zama dangote wallahi za a zo a tsuguna baka sadaka amma zaran ka saki layin karatu ka kama wata sana'a ko wani aiki an gama baka sadaka an gama baka ita ai da ma hanyar Allah kake kana wa Allah hiduma shi yasa sai ya tsaya maka tunda ka saki tashi sai ya hana baka har ma in kike haka ne duk gardin da ya saki karantarwa dan Allah ya kamata kudi to ya rufe ma kansa kofar sadaka wallahi ba kowa zai bashi sadakar ba saboda me da can aikin Allah yake yanzu kuma ya aje aikin Allah ya karbu na kudi to bari Allah ya bashi da kudin wallahi wallahi summa tallahi albashin da kake samu ba zai maka abin da kake nema ba don me saboda idan ba albashin kai ma ba dan Allah kake in ba albashin ko rai yaran zaka yi in ba albashin dan he sun kawo za a biya ka yi ba wani bane gefe mu kula da abin idan da wasu bayin Allah za su dauki nauyi mutun ya ware miliyan 100 yace na ware miliyan 100 na bude makaranta a zo a karantar da alqur'ani fi sabilillah ku malamai ku zo kowa duk wata zan bashi naira 50,000
ku kuma yara ku dinga zuwa kuna karatu da sisin ba ma sisin ku ba a bukata wannan hanya ana bukatar ta idan yaro ba kudin yaro ake jira ba amma wannan kudin shi ake jira in ya kawo a bashi karatu in bai kawo ba me za a masa za a kalle mishi ya tafi gida to idan ka rike wannan to Allah ka cire hannunka daga hannun janibin Allah kenan shi ma Allah zai cire nashi kasuwa ce yadda ka san in gozi ta bude in ka biya a biya masu masu karantarwa in baka biya ba ƙarshe idan aka samu ƙarancin biyan albashi me ke faruwa ƙarancin biyan kuɗin makaranta sai an rage malamai saboda ɗaliban da suke makarantar sun gaza biya duk wanda ya gaza biya a sallame shi iya waɗanda za su iya biya malaman kuma sun yawa ya yi me sai an rage malaman idan aka rage ana nan idan waɗannan ma suka gaje ya ƙara ragewa ana nan idan kowa ya gaza ya rufe makarantar ila haka ne to Allah ta'ala ka samu na gane karatun Allah kuma ka samu gane karatun ya amfane mu ya ubangiji ka sa waɗanda ake yi don su gane din su gane ilimi kima daraja tana nan makarantun allo me yasa nazo da wannan maganar an ta'kulu jami'an aw ashtata daga maciya matattare da ake tsaya ci abinci nace in an ci abinci mu gara da mu je mu samu ta hanyar nan daga nan ne na jefa inda na je na san inda na bari na kuma san abin da nake faɗa in an kawo abinci ana cikin ci a tare za a ga wane bai kawo ba wane lafiya da sauki da sai a hankali lafiya ai ba za a zauna bai abinci ba sai a aika gidan wani daga gidan wani a kai mashi gidan shi matan shi su ci abinci sai a aika masa amma yau dakan daka shikar daka tankaɗan bakin gado gashi ga dogo kujera nan yake cin abincin saboda ba dogo ba gado mai runfa kusa da dogo kujera yake da ya ji assalamu alaikum sai tura shi ga kashin abin nan kowa ya kai ya gani kyar yana gani wallahi mudi ne zaka yana kofa gida sai tura ya goge baki ya goge baki ya dan ebi farar kasa dan goga ina wata mika wayin wa yake ji kuma ƙarya yake abincin na can ya koye ko da ka shigo yace maka bismillah shigo bismillah ƙarya ne ainihin bismillah tana can karkashin kujera ya tura ta ya boye to mu kula yan uwa mu gane fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba duk lokacin da zaku shiga wasu gidajen da ba naku ba kai ko ma naku ne fasallimu ala anfusikum ku yi sallama wa kawo nan ku inji Allah fa tahiyatan min indillahi wannan gaisuwa ce daga Allah mubarakatan mai cike da albarka tayyibatan daddada kazalika yadda kaji haka nan yubayyinullahu lakumul ayat haka Allah ke muku bayanin ayoyinsa dalla dalla la'allakum ta'qiluna domin ku zo masu hankali Allah tabbatar da mu cikin su sadaqallahu alazim abin da makaranta ya zan dai Allah ka ba mu lada kuskure da muka yi saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya daga cikin mu gida ku asibita Allah ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana sallah zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani dan kasuwar marasa jari Allah ka ba su jari masu jarin hannu karami ne ko ba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka musu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira waɗanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ƙara musu masu ƙarancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah ƙara musu yan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zauna cikin nasu Allah ƙara musu dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan bodi mu karanci salatin annabi tare da istighfari mu haɗu a fatiha abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karɓa mana